Ga wanda suke son su yi applying CAC scholarship ko kuma already sun riga sun yi applying, wannan bidiyon naku ne. A wannan bidiyon insha Allah zan muku bayani akan wasu manyan abubuwa guda 4 wanda ya kamata ku sani game da wannan scholarship din. Mutane da wasu na yawan tambaya ta cewa wannan scholarship din da me yake daukewa mutum. So a wannan bidiyon insha Allah zan muku bayani kan menene CAC scholarship sannan kuma wasu abubuwa yake daukewa mutum a matsayin na student. So da farko dai CAC scholarship tallafi ne na karatu da kasar China take ba waɗanda suke son su yi masters ko kuma degree ko kuma PhD a kasar. Abu na farko da wannan scholarship zai dauke maka shine tuition fee. Tuition fee shine kuɗin makaranta. So wannan scholarship zai dauke maka kuɗin makaranta tun daga farkon year inda ka fara har ƙarshen year inda ka gama. Sannan abu na biyu shine accommodation fee. Accommodation fee shine kaman kuɗin ɗaki ko kuma in ce kuɗin apartment inda zaka zauna idan ka je yin karatunka. Shi ma wannan scholarship zai dauke maka shi tun daga ranar da ka fara karatun har ranar da za ka gama. Wato ina nufin tun daga shekarar da ka fara, idan a ce a wannan shekarar ka zo 2023 za ka yi digiri, kaga kenan za ka yi shekara 4 kana digiri. So wannan scholarship zai dauke maka kuɗin makaranta na farko kenan, sannan kuma da accommodation fee na biyu kenan tun daga ranar da ka fara har ranar da za ka gama. Sannan abu na uku, medical insurance. Wannan scholarship zai dauke maka medical insurance, wato ma'ana insurance na kiwon lafiyarka. So a wannan shekarun da za ka yi karatu, misali in digiri za ka yi kana shekara 4, a shekara 4 da za ka yi karatu duk wani rashin lafiya da za ka yi za ka je asibiti a duba ka kyauta ne. Abu na 4 shine monthly allowances. Idan ka samu wannan scholarship din duk wani ƙarshen wata ko kuma ce duk 15 ga wata za a dinga biyan ka RMB 3,000, kwatankwacin naira 300 da wani abu a kuɗin Najeriya. So wanda za ka yi amfani da su wajen siyan abinci ko kuma wasu expenses haka da za ka ɗauke wa kanka. Sannan ga wanda na ba su linkin a baya suka yi apply har aka turo musu approval letter, so ina taya ku murna. Wanda kuma ba su yi applying ba, zan ajiye muku linkin a description wannan bidiyon da ku je step by step ku yi apply sannan ku sa musu dukkan wasu necessary documents da suke bukata. So ina taya ku murna, Allah ya bada sa'a.